bar soyayya ta fito fili. Ya ba shi ne ba wani san ka yana ran sai ya ganka ba zai nuna ba. Allah ɗaya gari banban ji mai waƙar nazarin hali. Na kowa ne kai tsarin wani bai ruɗa ka, maki da masoyi tsani bar soyayya ta fito fili. A so fitila ko danduwan da take korewa, kunne ya ji motsi shi ko da ya yo ganewa. Suke tafa misali kenan ta irin ƙaunar da ake wa dankali. Na kowa ne kai tsarin wani bai ruɗa ka, maki da masoyi tsani bar soyayya ta fito fili. Dukan nasara akwai jarrabar da take ɗaukowa, gurin mai kwazo aka san a gano kasawa. Allah ka yi amin dama ni ban da iyawa, sai da kai mun tun fari da haka na mora asali. Na kowa ne kai tsarin wani bai ruɗa ka, maki da masoyi tsani bar soyayya ta fito fili. Na kowa